idan baka yi subscribing a wannan channel din tamu ba kai kokari kai domin a duk lokacin da muka dora sabon video ko sabon abu zaka gani a wayan ka cikin sauki assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh wato yau mun zo mu koyar muku yadda za ku sai data mai rahusa zaka saka naira 300 kacal ka samu data ta naira 1000 za su baka naira 1000 data kyauta wato wannan data an yi ta ne ga masu downloading din video ko kuma masu uploading din video ma'ana youtuber wanda ke azan video ko masu nauyi haka a youtube wato wannan data dai an yi ta ne saboda mutare da yawa wasu downloaders ne suna so su dauko video ya amma saboda nauyin su ba za su iya ba to ga yadda za ku sa naira 300 kacal ku dauko video wanda zai kai 10 domin za su baka kyautar data har ta naira 1000 domin kallon wannan video da ku biyo mu a wannan tashar Adam MD Nishadi sannan ku danna mana subscribing idan habba ku danna mana subscribing ba domin za ku samu ne a koda yaushe mun gode ku biyo mu ku ga yadda za ku shiga wannan tsari ku sai datar gulo naira 300 ka samu naira 1000 assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala za mu nuna muku yadda za ku sai data da naira 300 ka sai data naira 1000 ku shiga a inda za mu still kana da 300 account ɗinka ba bonus ba 300 direct account ɗinka kana da naira 300 zaka sa star 777 so uku sai ka sa hash kamar haka sai ka kira da layin glow ɗinka zai baka buy data 8 top of my package there's dash nan da sauran sai ka sa na daya ka danna daya kai send again ka danna na daya kai send to idan ya kawo kana process auto renew processed one of sai ka shiga 2 reset one of ka danna number 2 kai send dana mini plans morning monthly plans mega plans super mega plans facial data offer data booster night and weekly data plans sai ka shiga na 5 special data offer sai ka danna number 5 ka tura special plans compose booster battery plans sai ka shiga na 1 ga yanan kamar haka idan na 300 kake so idan 300 ne gare ka kake so ka sai za su baka 1 gift naira 1000 idan 500 ne za su baka 2000 idan 1500 ne za su baka gift 7 7000 kenan ko nawa ne kake bukata bakin 300 ne dashi idan 300 ne kake so ka sai na naira 1000 ga yanan number 1 ka danna number 1 in 500 ne kake so ka sai naira 2000 naira 2000 ka danna number 2 mun gode kai kokari ka danna subscribing idan har ba kai ba domin zaka samu abubuwan wayar da kai a cikin wannan channel na Adam MD Nishadi mun gode